shi wannan sirrin yanda yake, innahu ala raja'ihi laqadir, ana yin sa domin juyo da hankalin wanda ya guje ka. Wala Allah matanka kai fada ta tafi ta ce ba za ta dawo ba, to za ka juya ayar laqad raja'ihi ala innahu kai lazime shi 19,000. Na rantsi da Allah in har an zauna an yi da niyyan ta dawo a lokaci ɗaya, aka sa turaren yar sarki an shafa su ƙanshin na tashi ana lazimin nan, wallahi al'azimu in aka gama wannan sirrin ba ta dawo ba, ta mutu ne. Kawai kana kammala wannan sirrin, in har ka zauna ka kammala sirrin ba ta dawo ba, kawai ta rasu. Haka ke ma in namiji ne ya guje ki, kika zauna kika aikata wannan sirrin kika ga bai dawo ba, to ya rasu ne fa kawai. A haƙura, a haƙura kawai. Albarkan manzan Allah, albarkan wannan sura, wannan aya mai albarka ta tasirin ta kenan. Sai kuma ɓangaren kama ma mutum mallakan da yake hadda tashin hankali, a samu guda-gude, a samu guda-gude guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan haka yake ya tsun shi haka. To ciyawa ne akan sa namijin goro guda ɗaya a tsakiya, sai a ɗaura hannun haka, ka sa a bakin ka, da shi ka sa a baki ka kama taunawa, ka kira suna yarinya ka ce ta yi tsirara a wajen, ko ga uwanta ga ubanta a wajen hita yi. Ƙarshen mallaka kenan ko? To gashi mun baku saboda manzan Allah, kar a yi dambin zalunci, ka yi domin riƙe makanka mutunci. Ko kuma yarinyar da ta ce babu abin da zai mata, babu mallaka, babu wani abin da zai ji hankalinta, ba za a iya mata komai, kuma ba abin da ke kamata, ko a gaban uwanta da ubanta ka tauna wannan haɗin ka ce ta tsirara, wallahi al'azim sai ta yi. Kar a yi dan zalunci ko cuta. In har kai da ka ɗau sirrin da niyyar cuta ko zalunci, Allah ba zai baka daman aikatawa ba. Wannan shine magana gaskiya. Sannan kuma in da ka yi domin ka gyara a soyayyanka ne, ko kuma ka ƙara sa ma yarinya sanka ta ji tana sanka sosai, kar ka yi domin cin amana. Kuma in har ka san ka yi wannan sirrin, ka tabbatar ka aure ta. In ba ka aure ta ba, wai zama unzila sura na zarba adahum ila ba'dahum hal yarikum min ahadisin man sarafu Allahu qulubahum bi annahum la yafqahun. Allah kuma ya ba mu sa'a ya taimake mu. Sannan sai sirri na uku, bayan sallah kafin sallan asuba, lokacin da ake sallah raka'atayn fajr, macen da ta rasa miji ta tashi ta yi raka'atayn fajr, ta karanta Fatiha 100, duk kafa ɗaya ta sa bukatanta, duk kafa ɗaya ta ce Allah ka sada ni da miji na gari ba mai yaudari ba, dan alfarman la ilaha illallah. Duk bayan Fatiha ta ce Allah ka haɗa ni da miji na gari ba mai yaudari ba, dan kalmar la ilaha illallah. Duk macen da ta yi haka na kwana 3 zuwa sati, albarka manzan Allah, in dai uwanta da ubanta da ƙauyensu da ƴan uwanta suna ma annabi salati, ba za ta kai sati Allah bai fito mata da miji na gari ba, albarkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma in har kina buƙatar ki mallaki mutum, ma'ana saurayi ko kuma miji kenan ko, in har kina buƙatar ki mallake shi, abinda zaki kamar haka: duk lokacin da kike tare da shi, kuna magana musayin yawo, yana faɗa kina faɗa, ko da ta soyayya ko ta wata alaƙa, abinda zaki ke karantawa malikin nasi ilahin nasi, malikin nasi ilahin nasi, da niyyar ubangiji ya mallaka miki wani. Albarkan manzan Allah, in kuna tare da shi kuna musanyen yawo, hakan kina faɗa a sama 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 har kika faɗa su 41, albarkan la ilaha illallah, Allah zai mallaka miki shi gam gam gam, albarkan sayyidul wujudi, kuma zai kula da ke, kuma zai kula da yanayin rayuwanki. Ijayi sayyidul bara, mace ma za ta iya yi, namiji zai iya yi. Wannan sirrin mun bayani saboda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna yi ƴan uwa fatan alkhairi. Kar a yi dan zalunci ko cuta, a yi da kyakkyawan ruhi da kuma kyakkyawan zuciya da kuma kyakkyawan nufi. Allah